munafurci dodo mai rabu mai da shi jogo. Ni ma shi nake mun Allah da muna tsammanin Allah ya da sa insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah rigata. Ya gajiya? Ya al'amara. Alhamdulillah Insha Allah. To kada dai farko dai kada dai a gajiya dai muna ta dan dai zazzaga dai dan irin dai fadakarwa dai yadda dai aka saba dai. Insha Allah. To farko za mu ga wannan hoto ana daga ma yaro rigakafi na polio. To ana ƙara tunatar da al'umma cewa muhimmancin wannan rigakafi na polio. Yaro dan ƙasa da shekara 15 ana daga mashi ne domin ya samu kariya daga kamuwa daga wannan cuta. Saboda ita wannan cuta tana naƙasa ƙananan yara ne daga ƙasa da shekara 15. Kuma tana faruwa ne idan muna barin 'ya'yanmu suna cin abinci ba su wanke hannu da kuma wasa a cikin kazanta. Duk ana samun ta a nan guraren. Kuma babban matsalar da ya sa muka nace muna ta ƙara jawo hankali a ba da gudunmuwa sosai saboda idan ɗanka ya kamu da cutai to zai kuma iya samun ɗan wani. Kuma kaga yaro da yaro ba ka iya raba su a gurin wasa. To shi yasa muke ta jawo hankali a taimake mu a ba mu goyon baya da haɗin kai, ma'aikatan masu zuwa gida-gida masu ɗaga waɗannan a ci gaba da ba su haɗin kai, sannan kuma kazalika a rika barin mata suna zuwa ainihin asibiti awo da kuma an san rigakafi na sati-sati BCG kenan. To wannan kenan. Sai kuma a takaice kenan sai kuma shahi na gaba. Sai shahi na gaba. Sai shayi na gaba kuma wanke hannu. Wannan wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'ummar musulmi saboda shi ma wanke hannu yana ba da gagarumar kariya bangaren kamuwa daga ƙananan cututtuka har ma da manya. Idan yaron ka ya ci abinci zai ci abinci to ka wanke mai hannu, idan ya gama ka wanke mashi hannu. Hatta su ma kwanonin abincin da ake amfani da su a wanki yanzu lokaci ne na damuna, akwai su amai da gudawa da sauran miyagun cututtuka, amma idan muka tsare muna wanke hannayenmu tare da kulawa da yaranmu wajen tsaftace jikinsu da hannayensu baki daya, to insha Allah za mu samu kariya ta musamman akan wannan. To zan dan dakata a nan saboda na dan je wasu gurare sosai. To wannan kenan zan dan takaita a nan saboda na dan je wasu gurare ne da yawa. Kuma gashi duba da lokaci ya riga ya kure, ku dan yi hakuri, lokaci na gaba za mu dan yi ƙarin cikakken bayanai da ya kamata. Akwai mai tambaya a takaice? Akwai mai tambaya. To tambayar kai mai ranka yadi? Tambaya ta shi ne. Na'am. To ina kudaden da ake ba ku? To domin Allah mu dai gwamnati ba wasu kudade take ba mu ba domin wai in mun zo mobilization wayar da kai mu ba ku, a'a tana ba mu gudunmuwa ne wajen ba da izini mu shiga lungu da saƙo domin mu gudanar da wa'annan aika a cikin natsuwa. Kuma irin wannan ba da gudunmuwa irin su WHO su UNICEF su suke ba da gudunmuwa bangaren ba mu magungunan nan a zo a ma yara ya Allah maganin na ɗigo ne ko kuma na yin allura ne. Amma ita gwamnati ba wai tana ba mu kuɗi bane ba, in mun zo wa da kai sannan kuma ba ku, a'a kowanne da fannin shi. Allah can kare banza kare yau mu zaka duk suna ba kuɗi wanda in kun zo ku ba mana, amma sai ku zo ku tunye kuɗi sai ku zo ku ringa gaya mana wai gashi kai buran fara ma gaskiya yanzu nan ma ka bi gurin nan in baka ba yanzu ma illa da baka tunani a yanzu nan haba me ya zafi haka daga hudun gaskiya kuma wannan muna neman haɗin kanku ne fa domin al'umma a samu ƙara samun lafiya ingantatta. Na ci maka bi gurin nan in baka ba wallahi yanzu ma illa da baka ce. A'a gani wallahi yanzu na dan sassara ko da fara ko mi a bashi tana ko ta ai hakuri banza ka ji Allah ba ka ga ga dillahi da Allah ba wannan ba ta ishe bai ku zo ba mu lafiya makare ta kawai. Barka da kwana. Ranka da ƙara na kawo. Ranka da ƙara na kawo. Ta ƙaura. Na kawo ƙarar shi na je ina yawon mobilization faɗakarwa da na saba yi a unguwanni. To sai ya nuna cewa ma ai dole akwai kuɗaɗen da ake ba mu raba mutane in mun gama wannan waya ta kai ɗin. Faɗakarwa ɗin da in mun gama akwai kuɗaɗen da ake ba mu raba mutane. Sai na ce a'a mu gaskiya ba wani kuɗi ake ba mu ba.
to da ne mai bayani da ya ce nuna dai bai yadda ba ma dai har ya nuna da ma in na ƙara zuwa ma majalisar su ma zai ma iya ma duk abin da ya gada ma a kaina to da na ga zaro kashi ne na ce to bari in zo dai in kawo magana ga ku sarakuna domin a taka ma abin burki yau ka ji karar da kawo ranka yi na sarkin fada Allah shi tuntun ka. a kira man kwara da abokan shi An gama. da sauri a duniya yanzu abin da ake aiki da shi yanzu ya mutane za su ci gaba harkar lafiya da kuma zaman lafiya wannan harka da kake yi da alheri ce kuma mun ji wannan mun ji daɗi Allah saka da alheri kuma a ci gaba kada a gajiya a ci gaba da kokari kada a gajiya Allah ta yi ka. Ora, na kai di ina neman ka. dole ka di ma zan cika ne mana ba san abu ya akai ba Allah sa ba lafiya Me ke faruwa tsakanin ni da wakilin tsakanin kai da malamin lahiya PSG me ke faruwa? ha to da kai di wannan ban Allah sai ya zo yana mana wasu bayanai can nashi na banza da wuri to an dai ne fahimta kawai da irin ƙarin nan ce da yake ta abin nan ya ƙarya ake mu da kai di shi ne dan hora ma ne so ma ake mai dan hore mu kawai ni kuma na ga me ya kamata a yi kawai ni kuma dan ƙaran sa mai ƙari da kai di sai sama da ya san bai da gaskiya ka ji abin da ke fara na banza na lokaci a takaice da dan hore mu da yake so ya ran kai di to shine da na gane hore mu sai na kaɗe na ga aka yi haka kawai na dan bidiyo ƙari na kai di ya ruga da yake a san bai da gaskiya da kai ya kawai dai abin da ya faru ma ba abin da ya faru ba ne To, PSG na ji wannan magana da to kai me ke faruwa? Ni wannan magana da tashi da Allah baka nasara ranka yi abin da ke faruwa kamar da na gaya ma farko na dan zagawo cikin gari ina yawo bangaren faɗakarwa haka to sai na zo majalisar su shine ke cewa batun ne masa bayani shine ke cewa to ai in an gaba irin wannan faɗakarwa akwai yan kuɗi da gwamnati take badawa domin a ainihin ba mutane ni kuma ne mashi magana ta fahimta ne mashi bayani cewa gwamnati ba ta ba da kuɗi domin ba da mutane a irin wannan program ɗin sai dai mi tana taimaka mana da mashiga lungu da saƙo domin faɗakarwa da kuma tunatar da mutane cewa su kasa rika zuwa awon ciki to ka ji a takaice abin da ya haɗa mara kai insha Allah ina kaura. Allah shi taimake ka To ita wannan hidima ya kai ta alheri ce. alheri ce ran kai di Kuma duk dan alheri yana son wannan hidima. haka ne kai di Kuma shi ma wannan mutum ne ba laifi ba. to Yawwa. Hidima ce ta alheri. To da Ba kai. abin da ake ci nema yanzu a duniya daga lafiya sai zaman lafiya kuma mu mun yarda da wannan hidima ta shi. Allah saka da alheri. Kuma zai dan ƙara mana bayani ma kaɗan daga ciki. dole kai di ido kasa to assalamu alaikum to ran kai dai kamar yadda ka ba da dama in yi bayani a takaici idan za mu duba wannan hoto na farko hoto ne na mace tana wanke hannu to shi kuma wannan wanke hannu ita ce hanya mafi sauki da inganci wajen kare kai daga cuta duk mutanen gida kowa ya wanke hannunsa da ruwa da sabulu kafin cin abinci da kuma bayan an gama cin abinci ko ciyar da yaro haka kuma bayan amfani da kafin amfani da ainihin kayan abinci irin su ganye haka da su ainihin nama shi kanshi nama an so shi a kasuwa to ana buƙatar a wanke shi da kuma shi kanshi kayan miya su ma ana buƙatar a riƙa wanke su to wannan kenan a takaice kenan sannan kuma ha'ilau ƙarin bayani a nan gurin wanke hannu din nan yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi baki daya duk abin da za mu ci in har dai muna wanke hannayenmu to haka zalika su kansu kayan abincin ma'ana kayan da ake amfani da su wajen harkoki na cin abinci da irin su kwano da cokula to su ma ana buƙatar a riƙa wankewa kafin nan idan an gama cin abinci kafin uwar gida ko kuma kafin kai kanka ka wanke kwanon abincinka to maimakon ka bar shi a buɗe kudaje su dingi hawan shi to ana buƙatar ka rufe shi
sannan kuma haka zalika randunan ruwanmu mu tabbatar da muna rufe su, da kuma shi kan shi masai shi ma ya kamata a ce an mashi dan marfi haka wanda za a riga rufewa, saboda cuta ko ta ina tana iya tasowa. Sannan kuma mu guji tara shara ko ina a cikin gida, mu ware wani guri na musamman wanda za mu rika tara ta, idan kuma ta fara yawa sai mu fidda ta waje. To wannan kenan a takaice ranka ne, ka ji irin ayyukan da nake gabatarwa insha Allah. Ina godiya sosai da fada ta bani dama da kuma goyon baya domin in ci gaba da yin wannan aiki yadda ya kamata sosai da sosai. Allah saka da alkhairi, na gode. Allah ban zumunci, Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Fada na gaishe ka. Wannan shine tabbacin hakikan lafiya ta kuɗi dama kenan. Sakamakon da ake tunani wai kuɗi ake ba mu ke rarrabawa, to ba kuɗi bane ba ake bada ake rarrabawa. Muna dai zagayawa ne domin mu ƙara wayar da kan mutane ko ina lungu da sako. To kun ga idan da lafiya ainihi lokacin za a nemi kuɗin, idan ko babu lafiya ai ba magana samun kuɗi. To insha Allah Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Na gode da shi. Fada na ansa. an gode Allah saka da alheri. Wannan hidima ta yi ta saka da alheri, kuma wannan rigima an kashe ta da zau kuma an salami kowa. To domin tabbaci ina kaura Allah shi taimake ka. ina PSD Gani na kai. to ku gaisa bismillah gaisa. Assalamu alaikum. Wala ya ƙari. Wala ya ƙari. Na fahimci ni. Wala ya ƙari. Masha Allah. Ba wuka. Wannan gaba an kashe Allah ya ta daka. da yau an salami kowa. To da kai. Fada ta sallame ku. Bismillahir rahmanir rahim.